to bari an gaya maka ji har kullum shi abokin cin mushe ba a ɓoye mawuka. Ka ɓoye man sirri na, ka rufa min asiri, ka taimake ni, ka fitar na jin kunyar duniya. Gaskiya ne. To yau ni ma zan tabbatar maka na haihu. Kuma duk abin da zan yi ma is just the beginning. Yanzu aka fara wai ungozo matakar da kashi ta ce yanzu baka fara ƴaƴan nan. Gaskiya ne. Maganar takara da ake ta sanata. Ruhin jam'iyya dai a hannuna yake. Ko an je an taron an tattauna dai sai an dawo da takardar gabana. Na kalla na ga yayi bai ba ko yayin bai ba in yayin ni bai mun ba zan iya sokewa. Wannan hako. To honorable na baka takarar sanata. Ni ayi. Kai na bawa. Alhamdulillah. Allah ka taya mu. Allah ya taimaka mana. Allah ka riko da hannayen dan arzikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Nagode. Na baka takara. Duk wasu wahalhalu da za a yi na baka fasta da wani zan ba. An gode alhamdulillah. Kai na wane ni naka ne. Alhamdulillah. Yau in ka zama kamar ni na zama yau in ni na zama kamar kai ka zama. Kai. Yau zan kwana farin ciki. Yau zan kwana farin ciki. Alhamdulillah. Ai kawai ka ci gaba da riƙe amana. Da alƙawari da wannan gaskiyar ka san duk duniya za ka ji ana cewa ƙaryar wani ta kusa ƙarewa amma ba za ka ji an ce gaskiyar wani ta kusa ƙarewa ba. Wannan haƙon gaskiya. Saboda haka ni da kai duk da kaya. Allah ya saka da alƙawari. Sanata kamar kayi ne. Alhamdulillah. Yo kuma mu kana gani fa saboda tsabar siyasa da nake yi ba wani lokacin tusa na saka sai ka ci ta ce political. Gaba ki daya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Ya aka yi ne na ga kana ta kira na. Me ya faru? Wallahi wani abun al'ajabi ne. Bayan na ajiye ka a hanya ta komawa zuwa gida sai na kaɗa wani abun al'ajabi. Na kalli matarka a cikin ƙananan kaya wani ya ɗauke ta a mota. Matar tawa ka gani da ƙananan kaya wani ya ɗauke ta? Da Allah ba na son irin wannan maganar. Ka gaya mun gaskiyar magana me abin da ka gani? Dama na san ba lallai bane ka yarda amma ka shiga gidan da ka bincika ka gani. To dan me zan yarda? Ya za ka dinga alakanta matata da wani sa ƙananan kaya maza sun ɗauke ta matar aure ba? Matata da nake kallanta a matsayin 'yar aljanna ko gobe Allah ya tambaye ni ina sa mata rai da wannan rahamar ka ce wai ka ganta wani ya dauke ta a mota da Allah ba na son irin wannan maganar duk abin da zamu yi da kai kada ka ƙara sa iyali na a irin wannan abubuwa amma na san ba lalle bane ka yarda da Allah duk abin da zamu yi da kai ba na son irin wannan wasa kar ka ƙara saka iyali na a cikin wata magana irin wannan Shaidaniyar Amarya. Dala idan kin san cewa karki man saki kuma da wani saboda wallahi kamcin din nan ba magani ko guda daya. Ban gane ba magani. Ba jiya nan na shigo da shi ba. Ta ya za a ci yari ya kare? Ha baran ki shi dade. Ke fa uwa ce kuma uwa kowace shedani a gidan nan. Ta ya za ki ce ba za ki sai magani ba? Ba wai ina nufin ba zan siya ba. Kin gane? Abin da nake son ki gane kudin nan fa ba kwaso su nake ba. Kuma abin da nake son ki gane kowa idan ya samu kudi shi sai ya ajiye kayansa. Ni kenan ni zan ringa yin komai kamata a ringa ce maka min ni ma. To amma karki manta sakon ya gaga ne fa. To me yasa baka faɗa mu ba? Sai ka ce na shi ne. Ya na iya. Dole ne ba matsala. Zan taho da shi. Shikenan na san zaki ya shi yasa a ga miki. To shikenan. Sai na dawo. Sai kin dawo. To alright. Shaidaniyar Amarya. Shaidaniyar Amarya. Sabna! Na? Lafiya? Wai me kike yi a ciki ne nake ta kwala miki kira? Ina dake ina sallah. Sallah kuma? Amma lafiya ko naga ka dawo ba lokacin da ka saba dawowa ba? Mantuwa na ɗan yi ne, amma kamar na tuna inda na ajiye. Shikenan kawai ki je ki ci gaba da sallar ki. Ko dai da matsala ne? Ba komai.
Lafiya kuwa yaya yake? Na ga ya dawo ga baki ɗaya a rikici. Amma shikenan. Amir, wannan wace irin magana banza kake gaya mun akan iyalina? Ka je ka gaya mun kana ta kira na a waya wai ka ga matata wani ya fita da ita da mota. Yanzu gashi can na je na same ta a gida tana ta sallah tana addu'o'inta. Wannan wani irin magana ne? Kana abokina kana jiban matata da irin wa'annan kalaman. Me haka? Ka yi haƙuri, maybe kamanni ne, amma ni na san cewa na ga wannan matar. Da Allah ka matsa, ba na son irin wannan. Daga yau sai yau kar ka ƙara yi min irin wannan abu. Ba na so. Dan ya za a yi ka rasa abin da za ka jefi matata da kalmar sai ka ganta da wasu maza sun ɗauke ta a mota. Haba. Ka yi haƙuri. Ni dai na gaya maka yi haƙuri. Idan ka ƙare min irin wannan gaskiya za mu samu matsala da kai. Dan Allah ka yi haƙuri. Wannan ba zai sa mu rabu da ni da kai ba. Amma dai ka sake sa ido, maybe kamanni ne, amma ka sake ba wani ido da zan sa, kar ka kare min gidan. Dan Allah ka yi haƙuri. Na gode. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya. Ranka da danki dai. Jiya na zo ne tare da na ganki ko kuma ban samu ganin ki ba. Ba wani magani ne? Ba wani magani? Ni za ka tara akan titi ka ce min akwai magani ka siya ne? Amma dai ranki da kin dai saba ba mu tallafin da ya kamata a yi dan duba ni. To amma ka tare ni akan titi? Eh? Ba ka da tunani ne? To tafi, bannan. Ba inda zan je ni. Ni ka gaya wa in ce maka ka ce min ba inda zaka? Eh? Babu inda zan je. Ni ka nuna harkar buguwa? Babu inda zan je. Dan renin hankali kawai. Wuce ka tafi. Allah ya baki hakuri. Ka je kai shayen ka zo ka tare ni akan titi kana cewa wai wani wayin baka wani abu. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya. Yaya, lafiya? Wallahi lafiya lau. Kaina ne yake mun dan ciwo. Ai ko ya kamata ka sha magani. Na sha magani. Ya kamata ka je asibiti. So nake yin dan samu relief in ya so sai in je in ga likita. Okay. Sai ya kamata ka je ka kwanta. Ba matsala. Mun ce dawa ya kamata na yi. So na samu relief an jima kaɗan sai in je in ga likita ko? Okay. Sallama fa nake. Baby, dan Allah dan Annabi ki yawo. Na san na bata ni da lokaci, amma dai baki san uzuri na. Baki san dalilin da yasa na baki da kake. Dan Allah. Ba ka kishi na ne? Ka bana kan titi ina tsaye. Duk wanda ya wuce yana gani na. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Idan ba za ki haƙura ba, dan tsuguna har ƙasa. Na baki haƙuri dan Allah. Ba zan so abin da nake so ya sha wahala ba. Ba matsala. Na haƙuri. Yawwa, baby ko kefa. Shi yasa nake bala'in sanki. Saboda na san zaki min uzuri a kowane yanayi na tsince kai. So ai ko yanda na tsaya, kuma sai mun tsaya nan. Sanai mu tafi. Kin ga wasu matan suna kallo na. In kin tsaya anan za a ɓaci. To ya me tafi.
Safina ce fa, matar Sadiq. Kuma kwanaki ma na ganta tare da wasu mutane wanda ban yarda da su ba. Amma rijin da gidan. Sai na fita da gidan. Shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Yaya Amir kai ne a gidan nan? Wallahi na zo wucewa ne ce bula in shigo mu gaisa. Ok, to san da zuwa bari in kama ruwa ka sha. Mutum yana ciki ne? Wallahi baya na ya fita kasuwa. Da babu damuwa zan wuce saboda na zo wucewa ne ce ma bula in shigo sai mu gaisa. Ok, to kuma na gama abinci na gama yanzu. Na gode na gode. Ba ka so. Wallahi ga ana da sauri na ma sai na wucewa ne ce bula in zo mu gaisa. Shikenan, gaida masu gida. Na gode. Magani ba wannan hakika ne. Shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Ok, dama shi ne wancan. Ina tunanin da wani irin shi'umanci na zai iya tunkararsa. Saboda kin san babban mutum ne, ba zai yarda da ni da daɗin rai. Amma sai dai in ba dai zan da na sani. Ya dai kamata ka tashi ne abin da ya kamata a yi. Ba matsala, bari in bari ya shiga ciki. Shi ya sa ka ga mu muna cin karen mu babu baka. Mun ba Allah mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma muna biyayya iyaye kuma muna kan biyayya kuma ba za mu daina ba. Na ga kai kadai, baka bukatan abokin hira ne? Ba na bukata. Kamar yaya? Ni ba na bukatar kowa, inda ina bukatar wanda zai taya ni wani abu da kin tarar da mutum a nan ko mace ko namiji a matsayina da nake da al'umma iri-iri. Amma ya kamata ka juyo ka gani kafin ka yanke shawara. To kuma kanki farau, ko na taba ganin ƴa mace. Ye? Ni daban nake. To shikenan, tunda yanzu baka bukata ta, na san dole wani lokacin za ka iya yin tunani a kaina. Akwai lamba waya kyale. Masha. Sabo. Haka ƴan sabar wala kuma ƴan budin daga. Wannan daga za ce wallahi manyan mai za ta yi. Akwai iri a gurin nan. Akwai iri. Wannan koyar kenan ƴan ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Magani ba wannan hakika ne. Shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya, shaidaniyar amarya. Reza yanki ba kawai. Duk wanda yanka ki ma sai kin yanka sa. Kwana biyu mun yi misin ɗinki.
Kwana biyu bana nan ne. Amma ba gani na dawo ba. Da gaske ne aka cikin yi aure? Tabbas ne aure, amma aure mai yanci. Amma wannan irin aure ne haka. Ni nawa mai yanci ne kawai ka bar shi, ka bar kaza a cikin gashinta. Kar a fede ta, idan aka fede ta za a samu maza. Jaji kwana biyu mun yi misin ɗinki saboda irin kayan da kike karba. Kar ka damu, ai ga na dawo yanzu. Gaskiya ne. Ki ce yanzu za mu jira inda aka tsaya. Na riga na gama cin amarci, yanzu za ku ci gaba da ganina. Yanzu kuma kamar katan nawa kike so? Kar ka damu, abin da ya kawo ni kenan. Ina buƙatar katan 10. Ki tura min. Akawun nan ba za mu bayar? Okay, to shikenan. Ku sami na waje. Okay, na waje. To madalla. Kai. Ni fa zo mu na ga angara. Mana, to shikenan. Alhamdulillah. Ai tawari. Alhamdulillah, na ganka a cikin annashuwa. Ba dole ba. Abin da gari. Ai kaga fuska ta yadda ta nuna. Alhamdulillah. Wata yarinya yar baiwa na samu. To, yar samulmulan yarinya, kyakkyawa. Yadda ka san ita te kanta. Komai Allah ya mata na kyau. Allah nake gaya maka kuma ta gaban mota ce. Kai takaice maka yarinyar nan ne salab gabala na ce. Idan tana tafiya ko ina motsi yake a jikinta. Yadda ka san barewa tana jin kishiwa haka za ka ganta. Lamu. Kuma in muka fara waya da ita. Wani lokacin sai wayata ta fara hayaki. Sai na dora ta akan fiyo wata. Kai jiya da muna waya da ita da daddare. Firji na je a cikin firji na je na sa waya. Dan muka gama saboda ta yi dimi. Dan in ka ɗauki nama ko masara za ka iya gasa akan wayan nan a lokacin. Kai! Ka samu dai abin da kake wai. Wannan rabin daidai da ni ce. Hannu biyu zai rike yarinyar nan. Ni na hakura ma da kowa. Na tsaya ita kadai ta ishe ni. Kuma ta gaban mota ce. Hancinta yadda ka san ita ta zana shi da kanta. Kuma ɗan bakinta ɗan ƙarami kamar tsohuwa za ta ce mamman ɗan ƙarami. Na gama. Okay, to shi kenan zan tura maka. To biki ji banusi? So, lafiya? Kin san ba zan iya gare ki da gobe sai kin san da iya ne. Me kenan? Ina son shiga joint ɗin. Saboda yana burge ni. Insha Allah gobe zan ba Matima pasta ba. Pasta ko? Insha Allah. To, Fati. Dan zo in karɓa fata kanas ta Kano. A kar ka samu dama ba matsala. Ni sai ya ɗauka miki alƙawari cewa zan ba shi in dai har ka zo. Godiya nake. Thank you. Bye bye. Okay, bye-bye. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya. Kin fa kwanciya muka yi gaba ɗaya. Daga baki assignment na kwana biyu har wannan abu ya samu? Saboda baka san wace ce ni bane. Me yasa kai wannan tunanin? Ya wuce ce miki baka ashana ko kuma a ce shi umu. Na fi karfin haka, ni sai dai a kira ni da Shaidaniyar. Na yadda. Shaidaniyar ma ki fi karfin sha. Tunanin da nake kenan, kaina suna. Idan kin fita, ki tura shi PA na ta WhatsApp, sannan ki ce wannan ledar da na bashi ya baki. Sannan motar da aka kawo jiya ya haɗa da takardun da makullin ya baki. Na gode ranka shi. Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya, Shaidaniyar Amarya,
Shaidaniyar amarya ki dinga jin